injimin nan ko shin bai tashi ba to yayi shikenan bari in kira mai gyara sai shi to shi gyara shi ba ke matula. Hello, ni ne wanda an kaɗan da ke jiya. Da Allah za ka yi gyara mai namba kaza 303. Ka shigo yana nan ciki zaune sai ka gyara mai injimi na don Allah. Sharp. Okay, thank you. Alhaji barka. Alhaji na samu isuwa. Ka samu isuwa? Ya hanya. Lafiya kalau. To ga injimin can dai. Yi ga shi a gani da me yake so? To yayi Alhaji injimin ƙato ne. Da bincika shi dai ka gani da kyau. To yayi Alhaji. Ina ganin injimin da ya ci ma rabi injimin gaba ya ci abubuwa da yawa. Kamata ya je in gaya ma Alhaji ya ci abubuwa da yawa. Kaga ya ci broken, ya ci timing check, ya ci rabe injin. In gaya ma Alhaji.